Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya samu wani lafiya. Amin. Jiya na yi bidiyo na ce za a saka Izzar So yau Laraba da karfe 8 na dare. To kuma wasu suna ta tambaya cewa wai an canja lokacin da ake saka Izzar So ne daga ranar Lahadi an dawo da shi ranar Laraba? A'a, ba haka bane ba. Mun yi tunani ne saboda tsaikon da muka samu na waccan ranar Lahadin da ba mu saka muku ba, shi sa muka ce bari mu saka muku shi yau ranar Laraba a tsakiyar sati kenan domin jin daɗin ku. Amma lokacin saka shi na ranar Lahadi yana nan bai canja ba. Za mu ci gaba da kawo muku shi ranar Lahadi da karfe 8 na dare insha Allah. Amma dai yau tunda ba mu saka waccan Lahadin ba, za mu saka muku shi yau ku gani da yadda Allah. Sannan kuma ina so in ƙara bayani akan maganar mutuwa ta da ake ta yi. Mutane suna ta damuwa to ina so in jawo hankalin masoyana cewa ku kwantar da hankalinku, ku daina damuwa. Wasu ne dai waɗanda suke so su cimma wasu burinsu suke ta yada wannan jita-jita ta mutuwa. Ni lafiya ta kalau, a gashi ma ni ina bakin aiki na, kuma duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ga zama ɗaukar ran bawansa zai ɗauka. Amma dai ni ina nan a raye kuma ina ƙara shaida ma al'umma masoya ina nan lafiya ta kalau, ni ko ciwon kai ban yi ba. Ina ƙara jawo hankalinku da ku ci gaba da subscribing ɗin Bakori TV mai adadin subscriber 195 da 'yan wasu daƙiƙai a sama. Shine asalin Bakorin da za ku riƙa kallon Izzar So. Nagode. Mun gode da addu'a da kuke mana, da nuna soyayya da kauna da kuke mana, da commenting kuma da kuke mana akan wannan fim namu na Izzar So, mai faɗakarwa, mai nishaɗantarwa, sannan mai ilmantarwa. Nagode, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya bi zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.